Abin da nake so mutane su fahimta, shi ci gaban ƙasar Nijar ba matsalar Faransa ba ce, matsalar 'yan ƙasa ce, ba matsalar Faransa ba ce. Kar ka gane da wani abu, duk irin wayewar da za ka yi a yau a Nijar, da ilimin Faransa ne kake wayewa, shi ne kake zuwa a koya maka ka ga ka kowa ilimi. To shi ko duk duniya wanda ya baka ilimi, baka kiran shi maƙiyanka ko a gaban Allah. Don ba abinda annabi ya roƙa ubangiji ya mashi kamar wa qul rabbi zidni ilma, haka wa ilimi shine tushen rayuwa, kuma kowane mutum abin da ake bukata da shi a bar mashi a duniya ya zama cikakken mutum wanda zai mori rayuwar shi ba kamar ilimi. To wanda ya baka ilimi bai zama maƙiyinka. Akwai wani abu da ya ƙasa, shugabanninmu su ne turawanmu, su suke profite da asalin mulkin mallaka wancan na da turawa suka yi, suke mana wayo. Duk wanda ya hau sai ya arzuta kanshi da iyalan shi da 'yan uwan shi, bakin ci gaban ƙasar Nijar kenan. Kuma ka auna ka gani, duk wanda zai samu wani mukami in dai babba ne, to rayuwar shi ta canza daga ƙasar Nijar ta koma ta Turai, kuma duk irin ɗaukakar da ake samu a duniya zaka ga ya same ta. Gidan shi, motar shi, rayuwar shi, iyalan shi duka sun canza. Ƙasar da bata da komi, in horon shi tana hana mu ci gaba, ina ake samun miliyar 100, miliyar 50, miliyar 1000, miliyar 200 ana ɓoye su, ana mutum ɗaya yana rike su. Miliyar 100 guri nawa za ta gyara? To irin wannan su ba ga su irin kamar su Dakar, su Senegal da kake faɗi nan lome tsallaka ka gani yadda suka ci gaba suka gyara ƙasashensu. Duka a wannan kewayen da ka ga mu ne ba mu ci ba gaba. Mu ne kawai ba mu ci ba gaba, ba komai ba kawai hana mu ci gaban manyanmu. Manyanmu su ba da ilimi sun ƙiya, a turo tallafi su cinye, komi sun daƙile. An ɗora ƙasar ne akan kawai zamba da almundahana da san kai, kowa kan shi yake ginawa ba ƙasa ba. To wannan kawai zancen sojoji ne, su Bazum ne, wane ne, duka wane ne. In muka kori kowa a ƙasar me za mu iya yi? Duk da mu yanzu da muka kori kowa a cikin ƙasar muka zauna me muke yi? Mutane ne namu suka zauna ba aiki. Babu wata ma'aikatar da ake ƙirƙirawa yanzu don matasa su mora. Ta dance dai wadda asalin tura da suka ƙirƙira mana, ita ce ta yi saura, ita kuma sun riƙe ta, kowa in ya hau sai wanda ya sani zai ɗora. A haka za ka zagi bature da ya makami? Duk mutumin da yake Nijar a nan in ka tara mutum 100, gomiya tara duk wanda ka ce za ka mashi visa ya je Faransa tahiya zai. Kuma duk wannan shugabannin da kake gani, kowane mutum yake tutiya da ko gala ko doktor, abin da yake tamaka da shi karatun Faranshin ne. To a ringa aiki da hankali, a ringa dogon nazari akan kowane irin abu. In aka raba mu da manyan ƙasashe, wa'annan shugabannin namu, naman mu ma sai su ci ɗanye. Naman mu ma sai su ci ɗanye. Babu abin da ba sa yi ba. Shi yasa shi shugaba dole, in dai ba mai tsoron Allah ba ne, to dole sai da shugabannin da yake tsoron su taka mashi barki. Kuma Senegal da sauran ƙasashen da suka kewaye mu makwabtanmu ne. Ka je Senegal kin ka gani yadda suka ci gaba. Mu kuma duk wani babban biro da za ka tarra, duk girman shi, kawai za ka gani in dai ba bankuna ba ne, to galibin shi tsoho ne irin na da, wanda tun fil azal aka ƙirƙire shi lokacin Shori. To ya za mu yarda da irin wannan horon shi ne? A wannan duka zance dai kawai a tahi da shi a haka. Yanzu da babu horon shin, ba da Rasha ba ne muke yi, ba da China ba ne muke yi. To su China musulmi ne, su a tsarinsu ma babu zancen addini. Su China ya aka yi man fetur ke me yake hannunsu shekara da shekaru, shekara 10 wajen 7 ko 10 nawa ana yake hannunsu, ba mu isa mu amsa ba. To irin wannan tsarin na turawan dai su ne in suka zubo kuɗi suka sama shugabanninmu da suke da haƙƙi, su kuma sai su rabe a tsakaninsu. Kullum tahiyar sai ta tayi a haka. Kar ka mance yarjejeniya ce aka yi da China kwanakin baya, ta ba da miliyan 400 na dola a kan ta hudda ɗanyen man fetur ta ringa ɗauka. Ya sunan yarjejeniyar? Shekara guda ta wuce, ka je zancen an sake wata?
ai baka ji ba, kawai ji dai kai wancan dai an yi shi ya wuce, amma hali yanzu shi wancan kuɗin baka san me aka yi da shi ba, sabuwar da aka sake baka san me aka yi da shi ba. To irin haka ne kullum abin da su shugabanninmu suke mana, kuma kana gani da idonka. In ƙasa mu batta ci gaba, ba a samun yadda za a ci gaba, yaya shi mutumin yake ci gaba da shi da iyalan shi? Ya ina yake samo kuɗin? Kuɗin ƙasan ne, albarkatun ƙasan ne suke ci a jikinsu. Mutum ɗaya da gida 100 bai da ko ɗaya, uwayen shi basu da ko ɗaya, sai dai a ga ana buge na uwayen nashi ana maida su na zamani. Daga ina ya same su? To abin da yake kashe ƙasa kenan, irin wannan tsarin ne. Da yake mu an ɗauke mu ba mu da ilimi, sai ake mana shuna da kullum mu da muka tashi tun da mun ɗauki turawa maƙiya, kullum sai ake mana turawa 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 turawa. Bazum me yayi? Me yayi? Ɗan siyasa ne irin kowane ɗan siyasa. In aka ce faɗi laihin shi, menene laihin shi? Abubuwa da irin na kowane ɗan siyasa, shi ma haka ne yayi. Shi ne ma wanda bai da gurɓataccen tarihi a irinsu. Kuma wannan wani zancen an yi kudeta sa hannu ka kisawa na jajircewa ce irin ta jajircewar namiji, ba wai ta rikshin ƙin ƙasa ba ce. Wannan nasu shine ƙin ƙasa. Masu son gyara in suka zo ba a shekara ƙasar nan ba a gyara ta ba. To me ya taɓarɓare a ciki? Lahiya laukatar rota. Kawai abin da zaka canza zaka canza. Mana Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe kawai.